inda kuskure ya abku Allah shi yafe mine shafe cikin zukata. Gwamnati ta ce ta amsa allurar rigakafi ko? To waza awa. Da an ka amsa allurar rigakafi waza awa. Waɗanda kwaccila da kuturu ba shi ke mai aski ba, don haka waɗanda na ci kuɗin korona tallafin da an ka bayar, ƙasashen turai sun bayar, ƙungiyoyi sun bayar, kamfuna sun bayar, gwamnatin tarayya ta bayar, to wasu duk sun gangame sun canye, to a gama da namu da nasu a ta yi musu. Mu ba mu ci ladar kuturu ba, don haka babu dalilin zai samu mai aski. Wace allura ta ko wace sauki? Chloroquine ko ita ba a ba mu kyauta ba, balle ga aikin Yahudu, ka taso min da aikin Yahudu. Akwai mai yadda a yi mai allura corona cikinku? A'a, ku faɗa musu mu ba mu ma yadda da corona ba. Jama'a tun sadda corona ta hito tun fitowa farko ba wagga ta biyu mai shiriri ta tun ta farko mun yadda da ita. Mun ce corona shigantaka Yahudu ce, mai haɗa mu da Yahudu. Maƙiyanmu ne, to ya za ka ɗauka kayan maƙiyan maka taso min da shi? Jama'a, don haka mu ba mu yadda da ita ba. Shawarar da nake ba gwamnati da tarayya da ta jihohi, ba akwai malaman da na kaɗe sun karaya korona gaskiya ba ce, to a yi musu. Malaman nan da na ce korona gaskiya ce sun kai ta kamfen, sun ka jawo ayoyi suna murguɗe su, sun ka jawo hadisan manzon Allah saboda rashin tsoron Allah suna ba su fassara ta ganin dama don kariyar korona. To ga magani na a yi musu su da na yadda da mu, wallahi tun harko ba mu yadda da korona ba. Don haka ina yanzu kun ji magana ta da ya san lahiya launiki. Ka taba ganin an wa lahiyayye allura? To inda ba bala'i haka bada ba, haka taso min da allura corona. Lafiya launiki. Inda ma kwanaki ne da ni rashin la'a ce corona ce a ta yi mai ita. To Allah ya tsare sannan bata iso ba. Yanzu kowa ya san na warke. In kuma kana musu na warke a hito a yi kokowa. Don haka ba awa mai lafiya allura jama'a, marashi lafiya to su an ba su da lafiya, su da na ci kuɗin korona su wa kansu. Sannan da malaman nan da na ce korona gaskiya ce har sun ka ce a ruhe masallatai, a ruhe makarantun na islamiyya, a bar sallah, a bar karatun qur'ani, a bar zuwa aikin hajji, ba sun yadda da ita ba, to a tahi a yi musu. Mu da ma ba mu yadda da ita ba, don haka ba abin da shahimu da korona. Mu gare mu korona ƙarya ce, to kana zuwa ka zuƙa min allura ƙarya? Mu abinda aka korona gare mu yunwa, da a ɗauki kuɗin mu a sawo alluran korona, inda shinkafa an kasa wallahi mun ganin girman ku, sai mu yi muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Yau ba mu da korona da ta wuce muna yunwa. Yunwa mu ita babban matsalar mu. Don rashin lafiya da ta zo ta iskan ma ƙosashe za ta baka tsaye insha Allah, in dai ba ta ajali ba ce. Amma rashin lafiya ko mi zaman ta karama ta iskan ma kana jin yawa, ai isuwa ɗaya za ta yi. Don ku sau shinkafa ku ba mu ci, mu ita an matsalar mu, ba korona. Korona ba mu yadda da ita, babu korona. Duk Najeriya babu korona. Wanda duk yace akwai korona ku ce Bello ya ce ƙarya yake yi. Kun ba ni na fara ba, ina da magabata, ina da salaf waɗanda na ce ƙarya ta babu korona ko babu. Su wane ne salaf dina? Gwamnan Kogi Yahaya Bello shi ne salaf. A ce o da can Kogi ko to yayi Yahaya Bello ɗaya, gwamnan Cross River biyu, Obasanjo tsohon shugaban ƙasa Obasanjo uku, gudaji Kazaure dan majalisar tarayya, cikin duk ya hisu kokari shi cikin majalisar tarayya ya tashi ce corona ƙarya ce, kuma sun kai mai tabi, an kai mai tabi, ka faɗi gaskiya ƙarya ce, cin abinci ɗaya na suka yi sun boss su acto kai da ita. To boss da cin kuɗi ni da shan allura kai ba boss ba wallah acto. Allah ka yi mana tsari da corona, Allah ka tsare mu da 'yan corona, Allah ka tsare mu da allurar corona, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka gyara mana tattalin arzikin ƙasar ga. Matsalar tsaro da Najeriya ka fuskanta, Allah ba mai iya maganin ta sai kai, Allah ba ta yi ƙarhinka ba, Allah ka yi mana magani. Allah ka ga halin da muke ciki. Jama'a ku kaddara, ni dai gare ni corona ƙarya ce. Kaddara ko da gaskiya ce, yanzu dai tun watan 11 tun watan November na shekarar bara ko
corona ta shigo Najeriya haka ne watan 2 2020 ko to yanzu muna cikin 2020 dai yanzu muna cikin watan 3 na 2021 kaga shekara guda da wata guda da shigowar corona tsakaninku da Allah kaddara ma waɗanda na ce gaskiya ce sannan da mutanen da an kalisa ta kashe tsakaninku da Allah da mutanen da nan mutu ta sababiyar corona su da mutanen da nan mutu sababiyar rashin tsaro yawa ashe inda shugabannin Najeriya da gaske suka yi ba corona ya kamata su mai da hankali ba wannan rashin tsaron da ya addabi al'umma yau ƙasa ta zama muna kamar lahira ba wanda adda hankali kwanci jama'a munan ma muna da dama iyaka ka ji an ɗauka na in ka tafi ƙauyukan isa ƙauyukan sabon birni ƙauyukan gwaranyo ƙauyukan tangaza abin bai ma da daɗin haɗi bai da daɗin kallo bai da daɗin gani to wai ina ma maganar Sokoto kana maganar Niger shine nace mu maganar Sokoto muke kana maganar Niger ina maganar gida ai ba kai Niger ba kai Niger akwai Katsina akwai Zamfara duk ban kawo su ba tukun ina ma maganar Sokoto jama'a wannan rashin tsaron kamar yadda ya addabe mu nan jihar Sokoto haka yake Zamfara haka yake Katsina haka yake Kaduna haka yake Niger haka yake Benue haka yake Abuja haka yake Yobe da Borno da Adamawa da wani yanki na Bauchi Nasara ga sunan dai kusan arewa ko ina ne amma wannan bai dame su ba corona ta dame su to muna tuhuma ku cewa Yahudawa kuke wa aiki ko an su kuɗin Yahudu to ko dai ku ɗebo ku ƴan muna kuɗin nan na Yahudu ko kuma ku da na ci abin ku to ku yi kanku alluran nan amma dai al'ummar musulmi ina ba su shara kan musulmin da yadda an kai mai allurar corona in an ka ce allura ka ce lahiya lawa yake kuma da ɗaya ba a yi likitan da ya ce awa lafiya yi allura ba ta can ka bi mai corona ku da na ci kuɗin corona ku za awa allura ta tsaya can gare ku mu ku sau shinkafa ku ba mu ita a corona mu inda kuna so mu koyi mana maganin wannan matsalar tsaro shugaban ƙasa commander in chief ko da yake tsakani da Allah baya iyawa ko da yake ba su a faɗi haka amma baya iyawa saboda ya tsufa kun baya da lafiya don haka wanga rikici bai iya yi nai iyaka yanzu mu yi ta addu'a Allah shi gwada mana 2020 siri lahiya a samu mai kurciya na faɗa muku ai duk wanda ya kai 70 kanku ko ba zabe ne ko kun ga illa zaben na shekara 70 yanzu likitoci sun ba shi shawara da 10 na dare ta ya kwanta to jama'a shugaban kasa ya kwana ya ba kasa gawa ya ba kasa game yadda nace ga yan bariki cikarin su ba babbaka da daddare kuma in so ya tawaye iyaka a kada mai shayi da madara mai kauri da ai mai masa koyace abinai ba ruwa ne mai faru cikin dare illa zaben dan shekara 70 kenan don haka kai shekara 70 ko wace jam'iyya yake ko wani addini yake ku zabe in ya kai shekara 70 kun ga illa zaben dan shekara 70 ko ku zaɓi sabon jini sabon jini wanda yana iya jagoranta sojoji a shiga daji a yi atisaye tare da shi amma wanga tsoho in ka shiga daji da shi ba gado za a ɗaukowa bisa gado za a ɗauko shi daji ko cikin gari ba ya shiga to muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya duk matsalolin da Najeriya ta cike Allah kafi mu sanin su Allah ba laifinka bane Allah laifinmu ne duk abin da ya same mu ma asabakum min musibatin fa ma kasabat aydikum duk abin da ya same ku na kowace irin musiba sababbi abin da hannuwanku na aikata ne laifukan da muka yi ne ya ku jama'a ga liwadi nan kwanaki na ga wata jarida wani na magana yace cikin gwamnonin Najeriya akwai gwamna kaza duk ƴan liwadi ne cikin 'yan majalisar tarayya akwai kashi kaza 'yan liwaɗi ne cikin sanatoci kashi kaza 'yan liwaɗi ne ga jarida na gane shi wani na wannan bayani jama'a inda shugabanni sun hakoma 'yan liwaɗi na zaman lahiya yake su adda kuɗi su adda mulki da ya ga yaro ya ba shawa dama yana da kalwanai sai ya ce a zo min da yaron can an jama sai ya zo to yin sa da sheka da mai gida a taimake ka
yaro in wawa ne yazo a ɗau kuɗi a bashi a kama mai na'am na har mota in yana so ana bashi ko me yake so ana bashi sai sun lalata ya sun sami AIDS ya fara zuwa specialist rannar ba an san maganin yasa ne ya kasani ba taimako ne an kai cutar sa an kai duk ga suna ai shi yasa yanzu nan suna zage sai yanzu hankalin su yadda sun haga ba cutar su an kai ba taimakon su an kai ba cutar su an kai can daure an kire ka da kurce ka an yi ma director sai ka dauka duk ƴan uwanka ba su kai director ba kai an yi ma director an taimake ka sai yanzu to abukan nan naka yanzu sun kai director kuma su lahiyar su lau kuma kowace irin majalisa kana iya zama kai ko baka iya zama majalisa sai wa ku don da an dauko magana shikenan yanzu kana noci kai ko ka tashi babu lafiya babu imani babu daraja ga jama'a babu daraja wurin Allah jama'a to sanda shugabanni sun kaza haka shugabanni sun zama shaya in mutum ya sha me zai biwa baya hankali ya gushe to shugabanni wanda al'umma take karkashin kulawarsa baya da hankali ya kwana buge ya sha giya cikin dare har ƙarfe 2 na dare ana shan giya ya kwana buge ya tashi da hanga over gobe ya tashi yana ido lushin haka zai na office in ya zo office da hanga over mi zai yi hauka shugabanni mahaukata yan giya su sha giya su shaka koken su sha daga kuma su ne shugabanni to kaka za mu zauna lafiya don haka duk wanga musibar da kowa gani kowa kan kiyamul laili gobe in za ku zabe na kwarai kakku da kuɗi ko ba kuɗi ku an shi abin ku ba na kuna ba ku tambaye da uba ne ya mutu nawa ya gada ga uba ne don mu san gadon su ya kuɗin ku ne ya sace mai da ruwa rija barna ce ko ba ku kuɗi ku an shi abin ku amma in zabe to ku zabe na kwarai ku zaɓi na ƙwarai na ce ku zaɓi wa ne ni ban ce ku zaɓi kowa ne cewa ni ku zaɓi na ƙwarai don haka wannan tsakaninka da zuciyarka ne zuciyarka wata nuna ma na ƙwarai kuma tsakaninka da Allah ba partiality tsakaninka da Allah da wani wa na ƙwarai wahi zama na ƙwarai sai ka zaɓi wanda ya zama na ƙwarai mai yadda dama tun na ce duk 'yan siyasa babu na ƙwarai ko to sai ku zaɓi mai yadda dama cikin miyago biyu to wanga mugunta ce ta hita wancan to sai ka dauke wancan mai dan sauki irtikabu akhaffi dararain wajibun shi tura ke kira lesser evil ga yarin shari'a a ce irtikabu akhaffi dararain sai ka dibi lesser evil they are all evils duk yan siyasa they are evils duk miyagun mutane ne to amma cikin miyagu biyu wahi dama sai a ce to wani giya ya kasha amma wancan ludo ya kai da dan giya da dan ludo ya dama kar dan giya to amma yanzu in kun san ciwon kanku duk garin nan kowa na shan giya don mi to ba a rabuwa da dan giya a rabu da dan ludo a zaɓi wanda bai shan giya bai ludo sai dai in duk gari kowa na yi amma in dai kuna da waɗanda ba su yi to ku yi waci da su ku zaɓi waɗanda ba su yi akwai su ko babu su to ku ku lalabo su ku zaɓe su in kun ka ba ɗan liwaɗi kun ka ɗauki ɗan giya to lesser evil ne har yau ba ku hitar da cikin baƙin ciki ba don ya sha giya ya muku hauka sannan ba masu girma gare illa masu jajjayen labba iri ne in kaga mutum yana masha a cikin gwamnati da dan giya to jallebo gare shi ya sha giya ka san me ke sa jallebo giya ta canye ma lebo da canye lebo sai ta canye huhu sai ga cikin mutum ya dan koma kuzuzuto dan sai mutuwa giya ta kashe sai jahannama kaga in dan ludu ya zan shugaba wa zai jawo yan liwaɗi yan uwa ne matukar baka taba tukunyar tutu babu ruwa ne da kai haka dan giya shi ko in ya zan shugaba wa zai jawo yan uwa ne masu lusashe idadu da jajjayen labba a ta dare a sha giya tare in baka shan giya ka kama ka koma gehe kai kallo haka mazinaci mai neman mata in ya zan shugaba wa zai jawo yan neman mata su zai jawo wa inda dukkan ga zama yayi dadi hali a guda haka Hausa sun kace to hadisi ne sun ka fassara ina fatar kun fahimta don haka mu yi ta addu'a Allah ka ba mu shugabanni nagari sai mu harawa kan mu kiyamul laili da nan zuwa 2023 ai muna da